So in dai na dinka abu in na dinka ko in na dinka wani yasa shi ma ina jin dadi sosai, because there is this feeling ni na dinka, I don't know how to put it, amma dai ina jin dadi in na saka kaya ni na dinka. It's a great achievement ka dinka kaya ka saka da kanka ko kuma wani ya saka. So haka, that was how I started. Fashion is, it doesn't stop ba a wuri ɗaya yake ba, yana canjawa, abu ne da sai kana going together with it, da zamani kana tafiya da zamani. Yawancin ma yanda daga yanzu ana yi, idan mutum zai kai ɗinki sai ya tafi da wani hoto ya ce ga irin wanda nake so. Amma ka ga ita take kirkiran abinta da zauna ta tunanin me ya kamata ta yi wanda in mutum ya saka zai mishi kyau. Yawwa, to gaskiya wannan abin a yaba mata ne sosai.